Barau. Wallahi sai na shiga. Wallahi ya shiga ba kai ka kango ba. Yau ƙaryanka ta ƙare wallahi. Ni ne ƙaryanka ta ƙare. Ni ne ƙarya ta ƙare? Ƙarya kake. Yau zan ga bayan ka yau. Ƙarya kake. Yau zan ga bayan ka. Wai wannan dan kima Allah ya dan kima Allah ya wallahi na gura kai wallahi na gura kai wallahi na gura wallahi na gura Allah na gura wallahi ba hakura ba wallahi wadda ba caje mishi Allah ya dan kima Allah ya dan Allah ta da kanka. dan wallahi dan caji Ta da kanka. wallahi dan caji Allah dan caji wallahi dan caji amma ya Kawo. Goma. wallahi na duguna Allah ya duguna na duguna wallahi na duguna Allah malam ka iya mana shiru da Allah. dan Allah gama mun da shi Ai sai ka ba san sai